amma ya Alhaji wai kai baka jin yunwa ne wai? Ina, ni ba ko da shi nake jin yunwa ba. To, ai da biyu na zo. Da biyu na zo. To, ina mai abincin. A ce Alhaji, amma na yi mamaki da kace kai baka jin yunwa. Wai, ka ruwa da Allah, kya kawo cokali da Allah ya koshi. Me kake kallo? Oh. Raya! Raya! Na'am. wai, Bismillah. Madam. Nan ba mu. Eh. Bismillah. Ai na ga tayi nisa babar ko? Kina fahimta ta? Kin san me nake nufi da me nake so da ke? wai, Nawa ake biyan ta wurin nan? Duk wata. Dubu uku. Kai. Allah ya isa. Babban yarinya kamar ki. Me aji. Ga wanka ga dressing. Na ce ana biyan ki 3,000 a gurin abinci. Ni fa tuntuni. Na so Wai, ne mu yi da gwamnati. Wanda za ki rika ansa kuɗi manya-manya. Kin gane ko? To amma me mafita? Za ki iya daina wannan aikin abincin ko kuwa? To me yasa kake so in daina? Abin da nake so da ke shi ne za ki ba aikin nan. wai, Ni zan rika baki 10,000 duk wata. Dan Allah. Haka kuwa. Ba sai ki rika siyan kaya sosai ba. Dan ka sa na ji daɗi. Ne mana. To amma kina ji na? Ni fa so nake in jaraba. Wai na ga nan ba makaranta bane, ni jaraba. Ba ki gane jarabawa ba? wai, Okami ne, okami ne. Kai yau ka mi. Ai. To babu boye-boye. Hawa. Ne mana. Kan mashin. Doki. Shi na gane. Kin gane ko? Ai ka ga yanzu kai halin da zan yi. Babu halin ki bannan yanzu. Halin barin nan. wai, To yanzu karfe nawa? Shi da saura. To amma shawara. Tabbas kuke tashi a nan ko? Yadda za a yi shi ne. Kawai. Zan tada rashin lafiya ta ƙarya a nan. Kin gane ko? Ina tada rashin lafiya. Za a ba kaina. Zan ce a'a. Kin gane ko? Zan ce a bani a nan kwana. Idan aka ce za a bani da shi da uwana da muka zo, zan ce a'a. Na bani da ke kawai. Kin gane ko? Idan na ce a bani da ke, za ki ce ke za ki iya ɗaukar ɗawainiya ta in har gari ya waye. Abin da nake so ke kenan. Kin gane ko? To ki tashi ki tafi. Ana kammalawa. Zan sallame ki. wai, Adamu! Adamu! Na'am. Ya Alhaji. Ai ina ta fama. Ina nan muna ta fama. An gama. An gama. Ah, Kai ce. Ya Alhaji. ka san menene? Akwai wani abu da zan yi ne. wai, Ina so in gaya maka. Kana ji da kyau? Duka mun yi babu ruwanka. Zan tada rashin lafiya ta ƙarya. Kana ji ko? Ƙarya kuma. Idan na tada, ko da ake za ka yi na asibiti. Kar ka yadda. To sabi Babu ruwanka. Kana ji ko? Zan nemi Wai, abin kwana a nan. Ka gane? Ka ce ka haɗe kawai. Ka kama hanya. Ka tafi. Ka je gida. La ilaha illallah. Ya Alhaji. wai, La ilaha illallah jama'a. Jama'a da Allah bismillah da Allah. Bismillah. Ya Alhaji.
Wai. Lafiya? Wallahi rashin lafiyar shi ne ya tashi wallahi. Kuma? Wallahi aje asibiti mana. Subhanallah. Wani asibiti? Abin nan. Ai shi matsalar shi inda rashin lafiyar shi ya tashi, a inda rashin lafiyar ya tashi a nan ake barin shi. Amin Allah.